من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. وفي الحديث الآخر عن أنس يا ذو أسكن ده حديث سيدنا أنس أنه قال cewa shi ya faɗa ما زلت أعرفها في لهوات رسول الله صلى الله عليه وسلم. yace tun daga wannan rana da maikin Allah ya ci wannan tsoka mai guba, yace bai gushe ba yana shaida alamata wato a makogaron ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. وفي حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في وجهه الذي مات فيه. ya zo cikin hadisin sayyidina Abu Hurairata نعم نعم أن رسول cewa الله shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya faɗa في وجهه الذي a مات rashin فيه. lafiyar da yi na ajali. نعم ما زالت أكلة خيبر تعاودني. akwai wawi ما زالت أكلة خيبر تعادني. ya ce tsokar wannan karfata da aka sa guba da na ci a Khaibaru bata gushe ba daga lokaci zuwa lokaci tana komo min. نعم فالآن أوان نعم قطعت أبهري. ya ce a yanzu ne ta katse majinaciyata. وكابن إسحاق mallan ɗan Ishaku ya kaito إن كان المسلمون لا يرون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مات شهيدا. wallahi musulmi suna ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama wato mutuwar shahada yayi. ما أكرمه الله به من النبوة. ta da abin da Allah ya girma shi na daga annabta. وقال ابن سهنون tunda matsayin annabta gaba yake da shahada, amma ta da haka ubangiji sai da ya amsa addu'arsa ya hada masa da shahada, saboda shi yake roƙon haka. نعم shi roƙi haka نعم yana daga addu'o'insa wa amitna shuhada. نعم ubangiji in za ka ɗeba kaɗe muna shahidai, الله أكبر ba zai roƙi Allah ya zama Allah bai amsa ba. الله أكبر. amma Allah bai amsa da sigar ya zama kamar ya shahada a fagen daga a ce an yi galaba da shi ba, saboda Allah kuma bai yadda a yi masa haka ba. نعم amma hatta yana gidan, a gidansa za a ɗauke shi, amma sai aka rubuta masa shahadar, aka rubuta masa ita ta wata hanya, shine wannan guba da ya ci a Khaibar. aka ɓoye ta, aka wato dakatar da asarin gubar a tare da shi, sai da lokacin ajali yayi sai aka komo masa da wannan abin, ya zama shine ajalinsa. وقال ابن سهنون Mallam ibn Suhununin ya faɗa, babban bajamin malikiya, أجمع أهل الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم malaman hadisi sun ijma'i a bisa cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama قتل اليهودية التي سمته. ya kashe wannan ba yahudiya wacce ta sa masa guba a cikin karfata. نعم وقد ذكرنا اختلاف الروايات في ذلك. haƙiƙa mun ambaci saɓanin riwayoyi a cikin wancananka. نعم عن أبي هريرة وأنس وجابر. ga sayyidina Abu Hurairata da kuma sayyidina Anasu da sayyidina Jabir al-Ansari. وفي رواية ابن عباس رضي الله عنهما ya zo cikin riwayar sayyidina Ibn Abbas Allah ya ƙara yadda gare su, أنه دفعها لأولياء بشر بن البراء. cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya miƙa ta zuwa majibinta jinin sayyidina Bishr dan Bara'u, saboda su yi فقتلوها. kisasi, نعم suka kashe ta. وكذلك قد اختلفت في قتله للذي سحره. to wannan dai to mu ƙara na gaban shi ba. نعم haka na kashewar shugaba, an yi saɓani a cikin kashewar shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ya masa sihiri. نعم قال الواقدي wanda shi ma dai ba yahudan ne, نعم labidu ne dalla asamu. نعم
wanda akan wannan Allah ya saukar masa da mu'awwizatani saboda alalata wannan sihiri da ya masa. na'am qala al-waqidi wannan shine abin da yake tsakaninmu da Yahudawa. na'am Gaba ce da ƙiyayya balahira. Duk musulmin da kuma ya daukaki Yahudu to yayi sallama da musulunci. na'am Babu shi babu musulunci. ومن يتولهم منكم فإنه منهم لا تجد قوما na'am يؤمنون بالله na'am واليوم الآخر نعم. يوادون من حاد الله ورسوله na'am ولو كانوا آباءهم كما da Allah ya faɗa. Dukkanin masu wato wanda suke wa Allah kangara suke wa Allah faskara babu kamar Yahudu. don haka da nassin alkur'ani babu yanda za a yi wanda yake imani da Allah kuma ya zama ya daukaki Yahudu, bayan da za a yi kai imani da Allah kuma ka rungumi Isra'ila. da haka nake amfani da wannan dama nake kira da ƙarfin murya jagororin musulmi, sarakunanmu da gwamnoninmu da shugabannin ƙasashenmu, in suna yi ne bisa rashin sani to su kwanda sanin cewa daukakar Yahudu Allah ya haramta ta, muwalati ga Yahudu Allah ya haramta, muwalati ga Isra'ila haramun ne a musulunci. Ubangiji ya riga ya gama bayar da shaida akan su wacce har Allah ya naɗe ƙasa da wanda yake bayanta ba za ta taɓa sauyawa ba. la tujidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahuda, da rantsuwa rabbul izzati yake faɗa zaka samu mafiya mummunar gaba da iyayya ga mu'minai Allah ce su ne Yahudawa. da haka musulmin da zai daukaki Yahudu to ya daukaki ƙololuwar maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya mu'minai masu imani da Allah. Amin. akwai bambanci daga abin da yake tsakaninmu da su akwai bambanci tsakanin daukakar da mu'amala da ake yi da su. daukaka kamar runguma, wato alaka ta ƙud da ƙud shine daukaka. to sai dai ta baya baya kenan sai dai ta baya baya sai ta larura. Allah ga fata mala Hukuncin larura kuma a musulunci daban yake. na'am Allah ga mala Hukuncin larura daban yake, na'am amma bisa zaɓinka. Yanzu duniyar nan cike take da 'yan business, haka ne daga mahudar rana zuwa faɗar rana. Okay. To kai musulmi ka rasa waɗanda za ka yi alaƙa ta business da su sai Yahudu, ka cuci kanka, haka ka zalunci kanka. Duk wannan ƙasashen, duk in ma wasu masu kuɗi ne ƙazamai daga cikinsu, duk miliyoyin da suke birjika a filin duniyar nan nemo su kai mu'amala da su. na'am Daula ce ana cewa wani suna menene, suna da fasaha ta noma, suna da fasaha ta wane ne ta duk to sha ci faɗi ne. na'am ai duribat alaihim ad-dillatu na'am wal maskanatu na'am wa ba'u bi ghadabin min ba Allah. su da komai Wannan tambarin tun daga ran da Allah ya buga musu shi yana nan tare da su. matsiyata ne. Ai kaskoki ne, na'am ba su da wani abu nasu na kansu. na'am Kaskoki ne a jikin Amerika suke tsotsar jinin. na'am A yanzu kuma abin takaici da ƙasashen wasu larabawan kaskoki ne, amma ba su da nasu na kansu. Yanzu a yau Congress, majalisar Amerika ta dakatar da biliyoyin da ake talawa Isra'ila a shekara, ta gama karewa, ta gama rugujewa. Budget ɗinsu daga Amerika yake, daga Amerika yake. Shi ne wahablin minan nasi. Har yau a haka suke, Allah har yau kuma har abadar abada a haka za su tabbata. Ai tsakanin musulmi da Yahudu, tsakanin musulmi da daular Isra'ila, ai tutar jihadi ce sai mun yanto al'aqsa.
sai mun yanto birnin Qudus. Wannan shine abin da yake tsakaninmu da su, mu fafare su har sai mun kore su daga birnin Qudus, mun tsarkake almasjid al-aqsa daga daudarsu da kazantarsu. Wannan shine abin da yake tsakanin musulmi da daular Yahud. Abin takaici mu daulolinmu na ahlus sunna mafi yawancinsu duk sun je sun kai cappa, kuma ko za mu ji daɗi ko ba za mu ji daɗi ba, su waɗanda muke ganin abokan hamayyata su 'yan shi'a daular su kuma ita ce a yau ba wanda yake tsaye da fafatawa da artabu da Isra'ila irinsu. A yau ba barazana ga Isra'ila irin Iran, ba barazana ga Isra'ila irin Hezbollah. Muku namu daulolin sun je sun kai cappa, sun mayar da su 'yan lele, sun daukake su, sun karya umarnin Allah tabaraka ta'ala. Subhanallah, subhanallah. Ai halinsu game da annabin ba zai sauya a kanmu ba. Haka fa? Irin gabar da suke da yadda suke ga sayyidina Rasulullahi, ai muddin muna tare da shi tana nan, gaskiya ne, bata sauya zani ba. gaskiya ne. Tsakaninmu da su kamar da sayyidina Nuhu ne yake faɗa ne, obada baini wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan. Wannan shine tsakaninmu da su. Allah ya laƙa. Amin. Da haka ina kira ga manyan shugabanninmu a daina rudarsu, a daina darasu da cewa suna da wata fasaha. Ba su da wata fasaha, ta sata ce. Ko su sata a wajen Amerika, ko su sata a wajen Koriya, ko su sata a wajen Japan, ko a wajen China a yanzu. Kuma inda duka ke zancen fasaha a yau ta zamani, ga China nan ba a fannin da China bata ci gaba ba, ga Koriya nan su ma ba a fannin da ba su ci gaba ba, ga Japan din ka in ma kayo ƙasa-ƙasa ga ba'alin ƙasashenmu masu ƙanshin musulunci, irin su Malaysia nan, irin su ga Turkiya wanda ita yanzu ta taso ka'in da na'in, tana ta haɓaka sosai, ta sama ta shiga ita ma sahun masu ci gaban sosai. To duk waɗannan ina ka kai su? Kana gwamna kana so ka kawo wani abu na ci gaba a jihar ka, kana sarki kana so ka kawo wani abu na ci gaba a masarautarka, je ka Turkiya, je ka ƙulla alaƙa da mu'amala da su, 'yan uwanka ne musulmi. Addinin da kake shi suke, alƙiblar da kake kallo ita suke kallo, littafin ka shine littafin su, manzan ka shine manzon su, abinda zaka ci shi za su ci. Ga wayewa. Ka ƙarfafa zumunci na musulunci, kuma sannan ka rabota da ci gaban da wayewar na zamanin. Me Isra'ila za ta nuna wa Turkiya yau a fagen fasaha ta zamani ta ci gaba? Me za ta nuna musu? Babu. Tsaye take da kafarta. In ma abin da kake nema ya tsallake ci gaban Turkiya, to ga Koriya can. In ya tsallake Koriya, ga China nan. Gaskiya ne. Amin. قال الواقدي Amin. Mallan waƙidi ya faɗa, wa afuhu anhu asbatu indana. Amma afuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ga wanda ya masa sihiri, wannan shine abu mafi tabbata a wajen. Na'am. Wa qad ruwiya anhu annahu qatalahu. Wannan batun sihiri ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam muna nan tafi a kansa. Za mu zo mu yiwa ba a karatun bana, za mu zo shi ba. Na'am. Mewa sai Allah ya ramu karatun shekara ta gaba. Watakila ma ko sai wata shekara biyu nan gaba. Ya danganta ga yanayin karatun namu, garawarsa. To sai a ga yauna. Sai a ga yauna. Wani mabudin kunne za a yi. Ko ga yauna. Ana ta kara kaina a kai, ana ta husuba, ana ta jayayya. Akwai masu ganin cewa ba zai yi a yi ma'aikin Allah sihiri ba. To alƙali ya yi ta haƙiƙi akan mas'alar. Shi al'amari na addini bai kamata mu dinga gaba gaɗi muna ganganci da ƙwarin idanmu da tsaurin idanmu
muna yanke hukunci akan al'amura ba. Ya kamata mu dinga bi a sannu. In mun zo babin da alƙali ya ta haƙiƙin matsalar za ku ji duk abin da kake gudu a kore ma'aikin Allah ɗin duk mun kore shi. In aka ce an yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama sihiri, me illa da take cikin haka? Mujarradin sihiri a ce an yi wa ma'aikin Allah sihiri ya kama shi, menene? A yi sihiri ya kama wanda ya kama, aibin ba a wanda aka yi wa sihirin yake ba, a wanda ya yi sihirin yake. Waɗannan suna da cikin babobi na ilimin tauhidi, babin da ake kira al'aradul bashariya. Al'aradul bashariya, abubuwa masu bijira ga ɗan adam waɗanda Allah ya hukunta ya rubuta su ma annabawansa irin yadda sauran 'yan adam suke riskasu su ma za su riske su. Abinda kurin Allah bai izini ba a wannan babin baya iya cin annaba ba iya tarar da su, abinda duk zai ya kushi a cikin mutuncinsu ko kimarsu ko darajarsu. Duk wani arabi bashari wanda zai bayu zuwa ga yakutar ko yakusar mutuncin wani annabi daga annabawan Allah, ta wannan ba zai yiwu ba a haƙƙin annabawan Allah. Amma duk abin da ba zai bayi zuwa sarefantar da martabarsu da darajarsu ba na daga al'aradul bashariya, babu wata matsala idan Allah tabaraka ta'ala ya kaddara musu shi. Yanzu ba suna cin abinci ba annabawa? Suna ci. Ba suna yin rashin lafiya ba? Suna yi. Ya halatta. Sauran ibtila'atu duk ba sa sauka a kansu? Suna sauka. To me matsala? Me aibi na shi sihiri? Abin da alƙali ya faɗa a wannan in mun zo za ku ji shi, wanda shi ne haƙiƙa. Sihirin iri-iri ne. Sihirin da ake kore shi faufau gabaran annabawa, bare kuma shugaban annabawan sayyidina rasulullahi, sihirin da zai iya bayuwa ga ya tasiri a cikin risalar ma'aikin Allah. Sihirin da zai iya bayuwa ya zama ya yi tasiri ko a cikin wato wa'ayi na ma'aikin Allah, mayyazewa da riska ta ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To irin wannan shine sihirin da ba zai yi a haƙƙin ma'aikin Allah. Amma a ce an yi shugaba sihiri, an jinkirtar da mu'amalarsa da iyali, ya ɗauni lokaci baya kusatar iyali, wannan ya tsantsar bashariyar shugaba ya taɓa, bai taɓa manzancin shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka wanda ya taɓa ainihin risala, wanda zai tsallaka zuwa ga risala, shi ake angejewa, ake korewa. Da haka wannan an ce an yi masa sihiri, Allah ya saukar da waɗannan surori guda biyu, mu'awwizatani, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nasi, wanda kuma kaga siyakin alqur'anin yana karfafar wannan. Bayan zuwansa a hadisin, wannan shi yake daɗa nuna fassarar waɗannan ayoyi. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Da wannan siyaƙi na waɗannan ayoyi, da wannan hadisi da aka hakaitar, aka ruwaitar game da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga sun tafi da juna, sun saje, ba a samu gambiza, ba a samu bambarkwai ba tsakaninsu. Amma akwai riwayoyi ne, akwai shi hadisin ya zo ne riwaya, akwai ba'alin riwayoyin da sun zo da abin da ba zai inganta ba a haƙƙin ma'aikin Allah, kamar
riwayoyin da suke nuna cewa sihirin ya yi tsanani ya ƙarfi a tare da shi zuwa haddin da yana da tasiri zuwa ga wa'ayin ma'aikin Allah, mayyazewa ta ma'aikin Allah. To duk riwayar da ta kawo wannan ta furta wani abu wanda yake bayuwa zuwa ga wato tasirantuwar mayyazewa ta sayyidina rasulullahi, a ce sihiri ya yi masa tasirin da har ya yi tasiri a cikin mayyazewarsa, wannan hadisin ba zai inganta ba. Kai tsaye za mu an gishi mu ce wannan ƙarya ne. Amma don an masa sihiri ya raunana wani nau'i na bashariya ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ba za mu yi saurin mu yi gangancin mu ce ƙarya ne ba. Amma duk riwayar da ta zo da cewa an yi masa sihiri, sihirin da ya yi tasiri a cikin rabewarsa, a cikin tunaninsa, wannan ba za ta inganta ba. Kai tsaye wannan sai an gije ta. Daka akwai tafsili a cikin mas'alar. An gije mas'alar sihiri a haƙƙin annabawan Allah, ka ce gaba ɗaya sihiri baya kama su, wannan wuce gona da iri ne. Magana ingantacciya, sihirin iri-iri ne, mataki-mataki ne. Abin da ke ingantacce cewa duk sihirin da zai bayi zuwa ga ya tsallaka zuwa ga hawasunsu ko madarikunsu, bare ya tsallaka zuwa ga wa'ayi, zuwa ga maizi, ta wannan in ma an dangata wani annabi daga annabawan Allah to tatsuniya ce, ƙarya ne. Na'am. Amin. Warawal hadisal bazzaru an abi sa'idin. Kuma arwayo bazzaru ya rawaito wannan hadisi ga Abu Sa'idin al-Khudri, fa zakara mislahu, ya ambaci kwatankwacin wannan, illa annahu qala fi akhirih, sai da ya ci a ƙarshen tasar ware ya ambacewa, fa basada yadahu wa qala kulu bismillah, sai ma'aikin Allah ya shimfide tafukansa akan wannan karfata, bayan ya shimfide ya gwada mu'jiza, ya ce to ku ci da sunan Allah. Fa akalna, yace sai muka ci. Wa zakara smallahi, ya ambaci sunan Allah bayan ya shimfide tafukan nasa akan wannan nama. Na'am, falam tadurra minna ahadan, ya zama maki Allah ya musu garkuwa, duk wanda suka cin ya zama bata cuci kowa da gare su ba. To mafhumi anan zai zama an zamu yi tawfiki tsakanin wannan din da wancan hadisi na sayyidina Bishru, zai zama shi Bishru ya ci ne tun kafin maki Allah ya musu wannan garkuwa. Na'am. Bishru ya ci nasa ne da ya ci tun kafin wannan garkuwar da ma'aikin Allah ya musu. Na'am. Qala al-qadi Abu al-Fadli, shehuna al-qadi bawan falalu ya faɗa, wa qad kharraja al-hadith ash-shati al-masmumati ahlu as-sahih, ma'abuta talifai na hadisai ingatattu na ma'aikin Allah sun rawaitar da wannan hadisi na wannan karfata ta akuya wacce aka sa mata guba. Wa kharrajahu al-a'immatu, manyan jagororin malaman musulunci duk sun rawaitar da wannan hadisi. Wa huwa hadithun mashhurun, wannan hadisi ne ya kai martabar wato shuhura, ko baka kira shi mutawatiri ba, to amma hadisi ne mashhuri. Na'am. Wa ikhtalafa a'immatu ahli an-nazar fi hadha al-babi, manyan jagororin malaman ilmin tunani na daga malaman tauhidi da kuma masu tankaɗe da rairaya na ilimin hadisi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi saɓani a cikin wannan babi na wannan ma'ajizu na sayyidina rasulullahi. Yadda za mu ji an ce ma'aikin Allah ya yi zance da dutse, ya yi zance da bishiya, ya yi zance da karfata, to sun yi saɓani yaya fuskar irin wannan mu'jizar take. To fa min qa'ilin, akwai mai faɗa daga cikinsu da yake cewa, ya ƙulu huwa kalamun ya halukuhu Allah ta'ala fi shatil mayyitati, zance ne wanda Allah yake halittarsa a cikin wannan karfata ta wannan akuya ko tinkiya matacciya. Awil lahajari, ba tare da an busa wa karfatar rai ba, tana a macen aka furtar da ita ta yi furici ta yi magana. Haka shi dutsen ba sai da aka busa masa rai ba, yana a matsayinsa sandararre mara rai, ubangiji ya furta ya fito da zance daga cikinsa.
أو الشجر ko ita bishiyar. وحروف وأصوات Kuma wannan zance da aka ji daga gare su wato haruffa ne, muryoyi ne, وأصوات shine muryoyi نعم يحدثها الله فيها wanda ubangiji tabaraka ta'ala ya farar da ita a cikin waɗannan abubuwa, ko bishiya ko dutse ko matacciyar dabba. نعم ويسمعها منها دون تغيير أشكالها ونقلها عن هيئتها. ubangiji ya ji yadda waɗanda suke a nan a lokacin da aka yi wannan mu'ujizar ba tare da ubangiji ya sauya ko ya jirkita halittar wannan bishiya ko halittar wannan dutse ko halittar wannan karfata ba. نعم irin yadda take a karfatar tata a hakan aka ji maganar daggare ta, shugaba ya ji daggare ta. نعم su tsukonkwani da suka yi tasbihi a tafin ma'aikin Allah suka yi tasbihi a tafin waɗanda ya nufa su yi tasbihin ko a ji tasbihin a tafukan nasu, to ba haka aka ji tasbihin ba tare da wani abu ya sauya daga waɗannan tsukonkwani ba. نعم dutsen da ma'aikin Allah ya haushi wato ko sauru ko hira ko uhudu وسبيل. duk ko sabiru waɗanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana da su ɗin nan ba tare da wani abu na halittarsu Allah ya sauya shi ba. وهو مذهب الشيخ أبي الحسن. wanda wannan shine mazhabar imamun namu نعم al-imamu Abul Hasan al-Ash'ari, تو shugaban ash'arawa, نعم والقاضي أبي بكر shehun ahlus sunna kenan. تو نعم Allah ya kawo mu zamani نعم wai yanzu yan bid'a su suke kiran kansu ahlus sunna. تو Ahlus sunna kuma abin takeici, نعم abin ban haushi, نعم jahilci zan saka wa ba'alin mutanenmu ko kwa ganganci مهم. da za ka ji wai mutum ba daga cikin ba shi ma wai yana faɗa wai ahalin suna, in ya faɗa ahalin suna wai fa 'yan wahabiya ake nufi. Ina wahabiya ina sunna? Ahalin sunna? To kai kuma ahalin me? Kai da ba wahabi ba ka sakarwa ba wahabi ka saka masa ahalin sunna, to kai kuma me gurbinka? Kai kuma a ina kake? Gane mutum. Ka gaskata su kenan kai ka zama ahalin bid'a? ai ahlus sunna mu ne ahlus sunna. a wahabiya ba su taba zama ahlus sunna ba tun daga ran da Allah ya so har zuwa yau ba ahlus sunna suke ba, ahlul bid'a suke. haka yan bid'a haka ahlus sunna ash'arawa da maturidawa mu ne ahlus sunna. inda duk kaji malamin musulunci ya ce ahlus sunna to ash'ariya da maturidiya yake nufi. duk wata aqida sabanin ash'ariya da maturidiya a wajen malamin musulunci ba a kiranta ahlus sunna. inda duk kaji an saki wannan istilahin na ahlus sunna to ana nufin ko ba ash'ari ko ba maturidi, ba wahabi ko ba ɗayan su bane, baya ciki. nan ba a shekara 10 ba, ina jin ba zai fi shekara 5 ba, an yi taro a ƙasar Shishan, jamhuriyar musulunci ta Shishan wacce take cikin federaliya ta Rasha. an yi taro a birnin Grozny, duk malaman duniyar musulunci gaba ɗaya an tattaro su sun haɗu daga babban abinda wannan conference ɗin na musulunci yayi a daular musulunci ta Shishan shine a yi ta'arifin wai wane ne ahlus sunna wal jama'a. a yau su waye ahlus sunna wal jama'a. irin yanda salaful umma suka haɗa kan cewa maturidawa da ash'ara su ne ahlus sunna, haka malaman duniyar musulunci gaba ɗaya a yau waɗanda suke numfashi haka suka haɗu suka yi ijma'i. babu wanda za a sake wannan islahin ahlus sunna a kansa sai wanda yake bin ɗayan aƙidojin nan, ko ash'ariya ko maturidiya. kuma bil harfi suka sarraha cewa 'yan wahabiya ba ahlus sunna bane, ba abin da ya gama su da sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. amin amin amin. wal qadi abi bakr rahimahumullah da alqadi abubakar albaqillani Allah ya rahama gare su, shehunan ahlus sunna ke. su ne ahlus sunna waɗannan. na'am alqadi iyad,
shehu maturidi na'am shehu ash'ari shehu usman ibn fodi al-imam shafi ahmad dan hanbali abu hanifa an-numan waɗannan su ne ahlus sunna maliku to ana faɗi daga cikin in aka faɗi su alƙali an gama faɗan maliku almajiransa ne malikiya shafi'iya hanafiya hambaliya waɗannan su ne ahlus sunna a babin fiqh kenan a babin aqida kuma ahlus sunna ash'ariya maturidiya na'am haka wahabiya bata shiga can cikin waɗancan mazhabobin ba bata shiga sahun malikiya shafi'iya hanafiya hambaliya ba bata kuma shiga cikin sahun maturidiya da ash'ariya ba gyauro ce ita na'am bare ce na'am abin da ya ba su wannan suna na ahlus sunna a wannan zamani kurin dala ce ta ba su ba wani abu sunancinsu na wannan zamani sunanci ne na dala kurin suna da dala a hannu a wannan zamani ko in kana da dala ko me kake so ma sai a kira ka da shi a wa yake zancen walitar allantakar ma in kana so in kana da dala wallahi akwai waɗanda za su bauta maka a wannan zamani in dai kana da dala in cewa kai da mutane kai ne Allah ka fito da dala wallahi akwai dubin dubata da za su zo su ya rasulullah na'am subhanallah da aka magana tabbatacciya dai zance ahlus sunna mu ne ahlus sunna na'am wa akharuna sabu ila ijadil hayati biha wasu kuma daga malaman ahlus sunna din banda waɗannan da muka ambata kamar shi shehu ash'ari kamar shi shehu albaqillani sun tafi zuwa cewa ila ijadil hayati biha awwalan cewa a waɗannan ma'ajizu da Allah ya gudanar ga sayyidina rasulullahi mu'jizar da Allah ya gwada masa a kututturan dabino mu'jizar da ya gwada masa a wannan karfata mu'jizar da aka gwada masa akan hira akan sabiru akan hira'u akan uhudu akan tsukonkwani akan bishiyoyi sun tafi zuwa ga cewa wato sai da Allah ya wato busa musu rai tukuna sai da Allah ya busa musu rai yanzu shi kututturan dabino sai da aka busa masa rai aka aukar da wannan mu'jiza a tare da shi wannan bishiyoyi da suke cewa assalamu alayka ya rasulullahi to duk Allah ya busa musu rai sannan suka faɗa haka shi sabiru da yake zance da ma'aikin Allah yake cewa a sauka shi ma sai da aka busa masa ran Uhudu da yake cewa rasulullahi taho shi ma sai da aka busa masa ran ita wannan karfata da take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam an sa mata guba ita ma wai sai da aka busa mata rai summa al-kalami ba'dahu sannan ba an busa musu rai kuma aka furtar da su saboda su ana su ganin wato zance ba zai iya fitowa ba sai daga mai rai ba a iya samun zance sai daga rayayye abin da yake ba rayayye ba baya zance baya magana wanda wannan tuntube ne shi zancen iri-iri ne abin da ya ruɗe su alkalamun nafsi wadda yake na kyali alkalin ina jin da zai waɗannan bayanan amin wa hukiya haza aidan an shehi da ji abin da ya faɗa ina da na ɗora sai na ɗora aka algafatu malam wa hukiya haza aidan an sheikhina abil hasani har wayo an hakaitar da irin wannan ga shehun namu shehu abul hasan al-ash'ari wato an hakaitar da magana guda biyu daga gare shi akwai maganar da yake cewa babu sharaɗin rayuwa a cikin zancen waɗannan abubuwa marasa rai waɗanda Allah ya gwada mujiza ga sayyidina rasulullahi suka yi magana a halararsa akwai kuma wani zancen da aka hakaito gare shi cewa ya ce shi ma ya tafi zuwa ga cewa wato sai bayan da Allah ya busa musu rai sannan suka yi maganar to wanne ne na farko wanne ne na biyu Allahu alamu wa kullu muhtamalun wallahu alamu kowanne in ji shehu na alƙadi iyan ya ce dukkan wannan mazhabobin guda biyu da mazhabar cewa Allah ya zantar da duk waɗannan abubuwa marasa rai ba tare da ya busa musu ran ba da kuma mazhabar cewa
Allah ya busa musu rai sannan ya zantar da su a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kowanne mai yiwuwa ne. In an ce ba a busa ran ba suka yi magana mai yiwuwa ne, in an ce sai da aka busa musu ran sannan suka yi magana shi ma mai yiwuwa ne. na'am إذ لم نجعل الحياة شرطا لوجود الحروف والأصوات. saboda a asalin mas'alar dai wato ba mu sanya ko ba a sanya ita rayuwa ta zama sharaɗin samuwar wato sautin haruffa ba da sauran sautoci muryoyi. إذ لا يستهيل وجودها مع عدم الحياة بمجردها. saboda ba zai koru wato samuwar haruffa da muryoyi ba abu ne wanda yake korarre ba in babu rayuwa, a ce dole sai da rayuwa za a yi jin harafi ko a ji wani sauti, wannan ba dole ba ne. na'am fa amma idza kanat ibaratan an al-kalamin nafsi. amma in ya zama wannan wato kalami kenan wanda yake kalami lafzi, amma in ya zama kalami ne nafsi fala budda min sharɗi lahayati laha. to wannan in zance ne za a yi shi kalami nafsi, akwai bambanci tsakanin kalami nafsi da kalami lafzi. kalami lafzi ba shi da sharaɗin rayuwa ko rashin rayuwa, za a iya jinsa daga abin da yake raye, za a iya jinsa daga abin da yake ba mai rayuwa ba. amma kalami nafsi wannan ba a iya jinsa sai daga abin da yake mai rayuwa, sai daga shi za a ji. iz la yujadu kalamun nafsi illa min hayyin. yanzu mu zancen da muke duk biyun muke, muna yin lafzi muna yin nafsi, kuma shi inda duk ka ji lafzi din a tare da mu wato daga nafsi din ya fito. wannan matsalar in za a bita wato za ta rufta da mu cikin tekun matsalar da ba a taɓa karab gaza a kanta a babin aƙida, ba a taɓa karab gaza a kan wata matsala irinta ba, wace ita ce matsalar zancen Allah tabaraka ta'ala. kuma wannan rashin bambancewa tsakanin nau'antuwar na zance duk shi ya burma magabatanmu Allah ya saka musu da alkhairi cikin irin kwazazzaban da suka rubuta a ciki, ba su yi tafsili ba. shi da aka ce ubangiji yana da sifa ta zance, Allah yana zance, Allah mai zance ne, to shi zancen na Allah wani iri ake nufi, kalami nafsi ko kuwa kalami lafzi? in ka tantance wannan nau'antuwar na zance to za ka ware matsaloli da dama. da sun yi wannan tafsirin da ba su kafarta mutazilawa ba akan matsalar zancen Allah, akan matsalar alkur'ani da ba kafarta su ba. saboda su mutazilawa zance da suka yadda da shi Allah yana yi, zancen da suka imani Allah zai iya sabantuwa da shi ne wato zance alkalamun nafsi, amma ba alkalamun lafzi ba. kuma haka lamarin yake, sun fi mu gaskiya, sun fi mu gaskiya a wannan matsalar. zancen Allah ba kalami ne lafzi ba, zancen Allah kalami ne nafsi. amma ba shi zamu yi ba yau. na ga su ma malaman namu ai suna cewa ba da sauti ba da harafi ba da gabata ba da kaga kamar sun dabarbar cewa suke malamanmu akan wannan matsalar ta zance, magana ta gaskiya dabarbar cewa suka yi, sun rikirkice akan matsalar. saboda ya za a yi ka ce mana zancen Allah babu sauti, babu harafi, babu gaba, babu baya, babu farko, babu ƙarshe, kuma ka ce alƙur'ani shine wannan zancen. ka ce dole sai mu yadda ƙur'ani babu harafi, babu sauti, babu gaba, babu baya, babu farko, babu ƙarshe. ba ne mutum abinda malaman namu suka faɗa kenan.
yanzu kalami nafsi in kusanto muku da shi shine zancen da kowane ɗaya daga cikinmu yake zantar da ransa a cikin ransa, yana daga asararu na ruhu. Shi kansa wannan zance yana daga asararu na ruhu. Alkalamun nafsi a tare da mu. Wannan da kuke ji na fassara ce ta wancan zancen da nake ruhi na yake, maganar da ruhi na yake, baki na yake fassara ta. Kuke jin lafizan fassara zancen da nake a cikin raina ta kan harshe na. Fassara kuke ji, ba kwa jin zancen da nake a cikin raina. Zancen da yake fitowa ta kan harshe na shi kuke ji, amma ba asalin zancen wanda kafin harshen ya fassara shi ya furta muku shi ku ji har ku fuskanci me nake cewa ba shi ne asalin ba. Shi na asalin yana cikin raina. Shi ne irin zancen da kowannen mu yake yi shi kadai, ba tare da ka motsa leɓanka ba, kai kadai, ba harafi ba sauti. A fikiri yana da wata hususiyar da ta fi wannan. Shi dai wannan zance na rai, a cikin kanka kake, a cikin ranka kake. Yanzu da wani yare kuke jina? Da Hausa kuke jina. Ina iya larabci yanzu kwabo da kwabo, abinda nake faɗa a raina ɗin nan, maimakon in fito muku shi da Hausa in fito muku shi da larabci. Ina iya yarabanci, maimakon in jiyar da ku harshe na jiyar da ku da Hausan nan, sai harshe na jiyar da ku wancan ainihin zancen, sai jiyar da ku da yarabanci, sai jiyar da ku da turanci, sai jiyar da ku da kome. Wannan shi yasa zancen ɗan adam ya bambanta. Wannan yana turanci, wannan yana yarabanci, wannan yana menene, wannan yana menene. Amma zance da ɗan adam yake kowa alkalamun nafsi, wanda kowa yake iri ɗaya ne. Ba yarabanci suke, ba turanci, ba Hausa, ba larabci, ba komai, ba shi da yare. Wannan yare fassara ce ta wancan zancen. Gaskiya ne. Da haka shi yanzu alkur'ani, in zan yi gangancin in dan bincina muku wani abu, alkur'ani ba ainihin kalami ne nafsi na Allah ba, tarjama ce na kalami na Allah tabaraka ta'ala. Tarjama ce ta zancen na Allah, amma ba ainihin alkalamun nafsi na zatin Allah tabaraka ta'ala. Yanzu ai ba za ka ce alkur'ani ka'imun bi zatin lahi ba. To kuma in ka bi malaman mu fa dole hakan za ka ce. To mu kyale wannan. Don haka wannan matsala yan sabanin da suke a nan, shi ita wannan mu'jiza ta abubuwa da ba a saba suna zance ba, Ubangiji ya gudanar da mu'jiza ga sayyidina Rasulullahi, sun yi zance a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi zancen kalami ne suka yi shi lafzi ko kalami ne nafsi? Idan kalami ne lafzi suka yi, to babu sharaɗin rayuwa. Wannan karfata ba sai an busa mata rai ba, wannan tsukonkwani ba sai an busa musu rai ba, shi wannan dutse na Uhudu ko Sabiru ko Sauru duk ba sai an busa musu rai ba, su bishiyoyin ba sai an busa musu rai ba, shi fitutturan dabino ba sai an busa masa rai ba. Amma an maka ce zancen da waɗannan abubuwa suka yi a gaban ma'aikin Allah a babu mu'jiza, zance ne nafsi suka yi, to akwai sharaɗin rai, sai an busa musu rai, sai an busa musu rai. Ni abu alinsu, ni kuma na yi muku da'awa, in kun fahimci abin da na faɗa tun a farko-farkon ma'ajizin da muka, na yi wani karambani
ni na yi muku da'awar cewa ba'alin waɗannan da ake magana a kansu suna da nafsun, suna da rayuwar. Saboda mun yi zancen dutse, mujiza ta zancen dutse, na kafa muku hujja daga alƙur'ani. Hujjojin alƙur'ani sun nuna cewa duwar wasu zancen da dutse zai zance ne wanda yake nafsi, saboda shi yana da nafsun, dutse yana da nafsun, tunda yana da shu'uru ba wanda yake da shu'uru sai abin da yake mai rai shi kadai shi yake da damar ya shu'uri, amma duk wanda ba shi da rai ba zai iya shu'uri ba. Yanzu ko gangar jikinmu, shu'urin da muke a yanzu da gangar jikinmu iya muddar da ran yake cikin gangar jikinmu ne, daga ran da Allah ya zare ran daga gangar jikinmu to ita gangar jikin ta daina shu'uri, ta daina shu'uri. Tamu ma kenan, in ba ran ba za ta yi shu'uri ba. To da haka a taƙaice dai a nan ɗayan biyu ne za mu ɗauka. In mun ɗauka cewa zancen da waɗannan abubuwa suka yi a wannan mujiza ta sayyidina Rasulullah zance ne lafazi kawai, to babu sharaɗin rayuwa a ciki. Da haka wanda a cikinsu Allah ke ɓance shi yana da rayuwar, to shi kenan an faɗuwa ta tadda zama. Wanda kuma ba shi da ran, to shi kenan shi ma duk za mu tatar da mu je mu, tunda zancen da yin ba zance ne nafsi ba. Da haka ko da ba shi da rai babu wata matsala, zance ne wanda yake lafazi. Kaga yanzu kamar zance ne wanda rikoda take, irin zance ne wanda wayoyin nan namu suke yi. Yanzu ai kaga waya tana magana, tana yi, rediyo tana magana, lasifika tana magana, mota ma tana magana, babur yana magana, ya tsana tana magana. To yanzu wannan zancen da duk waɗannan suke wani iri ne, nafsi ne ko lafzi ne? Lafzi ne. Haka babu sharaɗin rayuwa a tare da shi. Haka duk waɗannan da suke magana nan ba su da rai, amma suna magana. Wace iri magana suke yi? Zance ne lafzi na furici kula, ba zance ne wanda ake yinsa cikin rai sannan a fassarta shi akan lafazi ba. نعم إذ لا يوجد كلام النفس إلا من حي. saboda ba a samun zance alkalamun nafsi ba a samun sai daga halittar da take mai rai, khilafan lil jubba'i, sabani ga abin da shi mallan jubba'i ɗaya daga manya-manyan kitataman mu'tazilawa min bayni sa'ir mutakallimin li firaqi, a tsakanin sauran malaman ilimin tauhidi. Shi mallan Abu Ali al-Jubba'i ya tafi zuwa shi kuma ta gurungun dumar tasa ta daban, za mu je shi kuma yake cewa wa fi ihalati wujudil kalamil lafzi wal hurufi wal aswati illa min hayyin. Shi a wajen Jubba'i wato alkalamul lafzi ba a samunsa sai wato daga hatta lafzi din ba za a same shi ba sai daga wanda yake mai rai, murakkabin ala tarkibi man yasu. mai ran kuma ba dukkan mai rai ba, mai ran ma wanda Allah ya wato halitte shi ya kera shi ya daddora halittarsa daidai da irin yanda halitta mai zance take iya yin zance din. Shi Jubba'i ya ce ba abin da zai iya yin zance a ji magana da gare shi ko a ji zance da gare shi sai abin da ya zama an yi masa, an busa masa rai kuma an halatta masa gaba irin wacce aka san zance na fitowa da gare ta, wacce ita ce baki, da duk irin abin da baki ya kunsa kafin ya fitar da zance. Daga shi a wajen Jubba'i yanzu waɗannan duk da aka faɗa ita karfatan nan, wato in dai wannan hadisi ya inganta, wato rai Allah ya busa mata kuma Allah ya tsaga mata baki da haƙora da harshe da ganda da dasashi har ta yi magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi ma wancan kututturen dabino
gunjin nan da ya zo da maganar da suka yi da sayyidina rasulullahi wato shi ma duk sai da Allah juna masa baki bayan busa masa rai da labba da haƙora da harshe da dasashi da suka duk da su duk abin da bakin mu ya kunsa na daga alatu na zance duk shi ma sai da aka yi masa su haka in bishiya ce aka ce ta yi zance da maki Allah shi a wajensa duk sai an musu haka shi jubba'i na'am shi ma malamin mu ne shi ma daga cikin malaman mu ne ko fa yana malaman ahlus sunna ne shi ma ko to saboda su kake tambayar ko Allah ya malaman mutazilawa bajimi ne na mutazilanci yana tambaya saboda kar wasu zaci cewa malami ne na ahlus sunna ba na ahlus sunna bane malami ne ba mu'tazili na'am bare ne a cikin mu na'am ba a cikin mu yake ba na'am murakkabin ala tarkibi man yashukhu bil khulud bil huruf wal aswat shine ai ɗaya da cikin malaman shehu ash'arun ko to na'am ba shine wannan hikaya ta faru tsakanin su na'am akan mura'atu salahi wal aslahi ai shine wannan jubba'in to alaga wanda Amir Jaishi yake gaya maka wal ash'ari afhamahu wa tawwaqa hatta gada asfaha min habannaqa na'am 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 a cikin jawahirul qala'idi na'am wal ash'ari afhamahu wa tawwaqa hatta gada asfaha min habannaqa jubba'i ake magana wannan jubba'i na'am amin waltazama zalika bil hasa wal jiz'i wal zira'i shi jubba'i yace ai wannan haka lamarin yake tsukon kwanin nan da suka yi tasbihi a hannun a tafin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam duk sai da Allah ya tsaga musu baki da harshe da kawai sannan aka ji tasbihin suna tasbihi wal jiz'i da shi wannan kututturen dabino waz zira'i da wannan karfata duk su ma sai da Allah ya tsaga musu baki wa qala inna Allah khalaqa fiha hayatan yace ai busa musu rai Allah yi wa kharaqa laha faman wa sannan kuma bayan nan Allah ya tsaga kowannen su baki wa lisanan da harshe wa alatan da sauran alolin da sai da su zance amkana biha min al-kalami wanda wannan halittar da Allah ya jona musu ita ce ta ba su damar har suka yi zance a kaji na'am wa haza na'am bishiya da ta yi tafiya ita ma kafa sai da Allah ya to a zancen magana zance muke yi ba zancen tafiya muke yi ba kuma muna zancen zance ne kai kuma ka ɗauke mu yanzu za ka shigar da mu wajin tafiya wannan ai babu taka ba za ta yi nisa ba ai saboda ai ita tafiyar ai sayoyinta za ta iya tafiya akan sayoyinta mana yanzu in ka ɗauko yanzu da hannunka in ka ɗau yanzu in ka sa hannu ka tsigo bishiyar yanzu in kai haka da ita kana gurgusa ta za ta matsa ko ba za ta matsa ba amma kuma in kana so ka sa ta yi magana fa akwai wata dabara da za ka yi ka sa ta ce magana amma za ka iya sa ta yi tafiya da hannunka kai za ka iya tafi da ita amin ba haza laukana lakana naqluhu wa shehu na alƙali ya ce to wannan abu da shehu jibba'i ya faɗa ai da ya faru da hakan ce ta faru ai da ba a bashi a ƙunshi a cikin hadisan ba saboda ai wannan za ta zama kuma wata gundumemiyar mu'ujizar mai zaman kanta a ce yau ga tsukon kwani a tafin shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya tsaga musu bakuna ai ba za a rafkana gaba nan a hakaitar da wannan ba za a ce sai muka ga kuma ga baki Allah ya tsaga musu suna buɗe baki suna tasbihi ga ubangiji tabaraka da wannan baki da Allah ya tsaga musu ko ita bishiyar ko shi kututun ne sai a ce sai muka ga Allah ya tsaga masa baki sai muka je na ta gunza gunci har ya zo ma'aikin Allah ya dafa shi ya ce da manzan Allah kaza manzan Allah ya ce da shi kaza
lakana naqluhu wattahammum bihi akada min attahammum wattahammum bihi kuma a bada wa ahimmatu da a hakaitar da cewa Allah ya tsaga musu bakuna ai da ma ya ma fi wato alfafa naqli tasbihi akan ma a hakaitar mana da labarin tasbihin nasu ko zancen nasu ko gaisuwar da suka yi ma'aikin Allah assalamu alayka ya rasulullahi ai mujarradin wannan bakin da Allah ya tsaga ai ya fi zama ma mu'jiza akan ita kanta magana da aka ji daga gare su na'am ولم ينقل أحد من أهل السير والرواية شيئا من ذلك wani daga malaman tarihin rayuwar ma'aikin Allah ko malaman riwaya na hadisan ma'aikin Allah da suka ciro daga wani cewa an ji cewa kututturan dabino an tsaga masa baki ko tsukon kwanin nan da suka yi tasbihi an tsaga musu baki ko bishiyoyi da suka gaida ma'aikin Allah duk sai da Allah ya tsaga musu baki ko karbatan nan ta Haibaru ita ma an tsaga mata baki ba taɓa ji ba fadalla ala suqudi da awahu wannan sai shirye a bisa sarayar wannan abu da mallan jubba'i yake da'awa kuma annahu la darurata ilayhi fi an-nazari ta da cewa la darurata ilayhi fi an-nazari wal babu wata buƙatuwa zuwa ga hakan a cikin tunani yanzu kaga gashi Allah ya kamu zaman da mu ba a tunanin ma za mu faɗi wannan ba a waƙi ma yanzu rediyo da take magana baki ne da ita ba baki yanzu duk wannan salulun namu da suke mana magana yanzu duk bakuna ne da su yanzu lasifikan nan da take hakaitar da zance na ake jinsa da na kusa da na nesa duk yake jina yanzu baki ne da ita take nake ji kaga abin da waɗannan magabatan suka tafi gashi waƙi ya zo a kwana a tashi yau ga waƙi Allah ya tabbatar da shi shine daidai wal muwaffiqullahu amma Allah shine mai gamdakatar ga abin da yake na daidai alhamdulillah amanan min al ahwali ya khayra alimi بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا to daga cikin dai kafafen yaɗa labarai da ake iya sauraron karatun ashfa a bana akwai rediyo Kano FM bayan AM din akwai FM ko da yake jiya na ji kamar ba su saba jiya to makara suka yi jiya to kullum ina zuci zan faɗa ba wanda ya gaya mun suna sakowa ni ne Allah ya sa karab sai na kamo na ji suna sawa FM Kano suna sawa karfe 6 zuwa 7 da FM Kano da AM Kano duk suna sawo karatun ne karfe 6 zuwa karfe 7 na yamma Allah ya saka musu alkhairi a daidaita sau